wa an ubay ibn ka'ab radiyallahu anhu dan hadisi daga ubay dan ka'ab Allah ya kare da a gare shi shine gwani na karatun alqur'ani fi yawan karatun kasan nan na alqur'ani duk salsalar zuwa ubay dan ka'ab ce radiyallahu anhu daga ubay dan ka'ab kuma zuwa annabi alaihi salam annabi kuma alaihi daga jibril kuma daga lauhil mahfuz to ubay dan ka'ab ya samu kadami sosai dan akwai in annabi alaihi akwai ran da yazo yana sallah sai ya tsallake aya sai da aka yi darasa bai suka sa sallah an soki an cire aya ne an shafe ta ya ce a ci ka tsallake ta sai waiwa ya ce ubayi haka ne sai ce isa na ya ce to shi ke aka tambaye shi ya samu ka ya shiga ya same shi ya daga hannunsa aka mai alfarma ya duba kirjinsa aka yi buga masa ya ce lita hana kala ilim ne maka mannar ilimi buga masa stamfi lita hana kala ilim haka suna maka mannar samun ilimi bayan an yi isha ya koma gida yana zaune sai ya je da ɗan yatsa aka kyar ana kada kwangwala gidansa kyar sai ce to yau kuma daidai yanzu wane ne yake wannan sai ya tashi yana buɗe a sai ga annabi a tsaye ya rasulullah sai sai Allah ne ya turo ni in zo in karanta maka lam yakuni lazina kaburun ce maka gora ne daga Allah amin to shi ubayy dan ka'ab radiyallahu anhu ce ka kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama manzala mai tsira da wancan Allah ya kasance idza zahaba rubu'ul layli idan rubi'in dare ɗaya bisa hudu na farko ya wuce kama sai ya miƙe faƙala shi kaɗai a gida ce ya ayyuhan nasu uzkurullah ya ku mutane ku yi ta ambatan Allah ja'atir rajifatu alamun tashin kiyama ya zo ashratu sa'ati da musihu alharju wal marju wal qatl al kisa da hargitsi da rashin zaman lafiya ce ya zo ta tafi uhar radifa kuma radifa ita ce mai gama ta kiyama za ta tashi a busa ƙaho yana so ya gaya mana kiyama fa ta kusa ce ja al-mautu bi mafi mutuwa ta zo da abin da yake cikinta na sakaratu ɗaci da magagi da makaki haka yake faɗa sai shi dan ku ambaci Allah da ubayyi ji na ya faɗa haka sai ce ya rasulullahi inni uksiru salata alayka ina yawan maka salati wa kam aj'alu laka min salati nawa zan sa maka na salati na ma'anar wannan ubayyi dan ka'ab radiyallahu yana yin addu'o'i wanda ya shafe shi da iyalinsa in ya samu lokaci kullum yana ware lokaci ko da daddare ko na lokaci yana salat yana yin ibada yana addu'o'i to sai yake tambayar annabi sun to a cikin lokatai na da nake yi nawa zan ware ya zama naka idan zan yi awa daya to nawa ya kamata in baka ya zama na ware saboda kaunarka ne maka salati sauran kuma ya zama nawa ne addu'o'i na zan yi shine ma'anar kam laka min salati qala sai annabi alaihi ma shi ita yanda ka so qala rubu'a sai ce na baka 1/4 idan zan yi awa daya to in aka raba ta hudu nawa kenan minti 15 to zan baka minti 15 iya salati zan maka sauran minti 45 kuma shine nawa sai an kala sai ce ma shi ita abinda ka so in zitta fa huwa khairul laka amma in ka kara shi yafi alheri gare ka kala sai ce as-sulusa zan raba uku in baka 1/3 kala sai annabi alaihi salam ce ma shi ita abinda ka so wa in zitta fa huwa khairul laka amma in ka kara shi yafi gare ka yana magana da mai hankali duk wanda ka ci shi ya fito shi zai zaba kala sai ce an nisfa zan raba biyu rabi naka rabi nawa kala sai annabi alaihi ce ma shi ita abinda ka so in zitta fa khairun in ka kara shi ne yafi kala as-sulusaini zan kasa kashi 3 kashi 2/3 naka ɗaya ne nawa kala ma shi ita sai ce abinda ka so wa in zitta fa khairun in ka kara shi yafi kala sai ce
ya rasulallahi fa aj'alu salati kullaha laka, sanya salati na gaba ɗaya zama na kai na zo lokacin kaf ko awa nawa zan yi salati zan kawai. Ƙala sai ce izan tukufa, a yanzu a wadatar da kai duk abin da za ka roƙa ba za ka man kai wannan sai an tsaya maka, za a tsaya maka. Wai gufaru zambuk, kuma duk zunubanka za a gafarta maka. Ya za ka ce in kana son wani abu gurin Allah isalatun kai shuru, kawai isalati kai ta ya ishe ka, kar ka tsaya kana ta kaza da kaza da kaza, sashi kawai to tukufa za a isar maka komai. Sannan wai gufaru laka zambuk, a yafe maka zunubanka gaba daya. Wannan isa ta kai isa mana, Allah ka hore mana, subhanallah. Amin. Shi yasa duk mutanen da suka gane shi aka faɗi sunan sa alaihi sai su dinga kuka saboda alherin ya wuce hankalin dan adam, ya wuce. Kuma fa ba duk wani abin da ake faɗa ba fa tayin dan mai koko bane, a tayin dan mai koko bane, gaske ne. Dan mai koko shine ya je kasuwa, da ya je kasuwa shiga kanti ya dinga sayan kaya, ce wannan fa wannan agogon nawa, kudinsa naira 1000 ne, sai a ce masa 30,000, ya ce na saya 25, na saya 25,000, kaga an doki hancinsa nawa 24,000 kenan, dan kudinsa 1,000 ne. In aka zo wannan kudinsa 100,000 sai ce ya saya miliyan. Tattaro ana tattara sai an gama hada kaf, in an gama sai sai taya wani idan ka ji daɗi zai tafiyarsa. Lokacin da nake ta saya haka aiki daɗi kake ji, to na faranta maka sai tafiyarsa. To ni ba haka yake ba, duk abin da ya faɗa haka yake, tabbas ya same ka. Amin.